danna subscribe, sannan sai ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkanku da zuwa wannan channel tamu mai albarka. Idan kai sabon zuwa ne, muna roƙonka da ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora. Labarin da muka zo muku da shi a yau labari ne na abin al'ajabi wanda yi matuƙar girgiza duniya, kuma abin farin ciki ne ga duk wani musulmin da yake duniya. Labari ne akan wata tsohuwar 'yar wasan dambe da ta karɓi addinin musulunci. 'Yar wasan dambe ce ta ƙasar Poland wadda ake wa laƙabi da Ruby. Ta musulunta a masallacin ƙasar New Zealand. Kowa dai ya san cewa da Ruby babbar 'yar wasa ce tsawon shekaru, wadda ta taka rawar gani a duk wani wasan dambe wanda ake yi na duniya. Ruby ta kasance babbar 'yar wasa wadda ta samu kyaututtuka da dama. Sannan Ruby kowa ya san ta cewa mutum ce mai kyawawan hali. To wani abu farin ciki ma gashi yanzu ta musulunta. A yayin da take bayani ta ce ai sai da ta shiga musulunci ta san cewa shine addinin da ya dace ga kowane mutum da ya shige yi, domin shine addinin gaskiya, addini na salama, addini wanda ya dace kowa ya kasance a cikinsa domin ganin ya rabauta duniya wa lahira. To 'yan uwa musulmi, wannan mata ko ce wannan 'yar uwa tamu tana buƙatar addu'ar mu. Allah ya taimake ta, Allah ya bata ikon bin dokokin addinin musulunci. Amin. Ƙarshen labarin kenan. Kai sabon zuwa ne wannan channel tamu mai albarka, muna roƙonka da ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora. Gode.